lawal amarya shakurminki auren sunna ku kai mana yi muku murna amarya biki bidiri an daura auren sunna hayya kai Adnan Muhammad Barau ya aure Fatima lawal amarya shakurminki auren sunna ku kai mana yi muku murna amarya biki bidiri an daura auren sunna hayya kai Adnan Muhammad Barau ya aure Fatima lawal amarya shakurminki auren sunna ku kai mana yi muku murna amarya zalman ubangijin da ba shi da tamka amarya rabinin ka salatuka gun manzanka amarya kuma salinsa wanda su suka bi ka amarya sannan auren ka sanya albarka a zaman amarya biki bidiri an daura auren sunna Adnan Muhammad Barau ya aure Fatima lawal amarya shakurminki auren sunna ku kai mana yi muku murna amarya auren sunna kai muna taya murna amarya Adnan Muhammad Barau ya zauna amarya ke ma Fatima lawal amarya ki zauna amarya a cikin ɗakin mijinki sale da biki biyayya biki bidiri an daura auren sunna hayya kai Adnan Muhammad Barau ya aure Fatima lawal amarya shakurminki auren sunna ku kai mana yi muku murna amarya muna taya murna biki na auren sunna amarya Fatima ke ce amarya yau an nuna amarya kin ciri tuta gidan mijinki ki zauna amarya kirke angonki kunya auren kauna amarya ladabi ke tun da kunya auren sunna amarya ki kyala zigar kawaya ne burina amarya dan suke ta da zauna sai zo auna amarya Fatima aure ku kai ki gane nufina amarya a zaman auren kuna riga na auna amarya Adnan angonki zai rike ki amana Amarya. a zaman auren ku garkuyo sabani da juna biki bidiri an daura auren sunna hayya kai Adnan Muhammad Barau ya aure Fatima lawal amarya shakurminki auren sunna ku kai mana yi muku murna amarya Fatima shakurminki amarya Fatima amarya ki shaninki amarya Adnan angonki za ya zama jigonki amarya zai kara ginki babu mai cutarki biki bidiri an daura auren sunna hayya kai Adnan Muhammad Barau ya aure Fatima lawal amarya shakurminki auren sunna ku kai mana yi muku murna amarya Adnan ango ka kara aikin fati amarya Usmaniya ina tarero baiti amarya kai kuma DJ ka zo ka samu ni sauti amarya ran auren Adnan dan dangi babu karya biki bidiri an daura auren sunna hayya kai Adnan Muhammad Barau ya aure Fatima lawal amarya shakurminki auren sunna ku kai mana yi muku murna amarya Farida Barau uwar mu mun gaishe ki Amarya. markar dutse uwar gidan kan daki amarya Nura Khalil wanda baya tsoron aiki amarya mutum ne kun gaba ya daukar daki amarya ke kokin dau gida da dukkan daki amarya Adnan Barau yana faɗin halinki amarya ya ce ke ce uwar da babu kamar ke amarya baki gari kuma na faɗin sunanki amarya maman faran da tarik da saratu mai biyayya biki bidiri an daura auren sunna hayya kai Adnan Muhammad Barau ya aure Fatima lawal amarya shakurminki auren sunna ku kai mana yi muku murna amarya Adnan Fatima yanzu ta zama taka amarya iyaye gunta na yaban halinka amarya ke kuma Fatima gidanki sai ki harka amarya Adnan angon kike kadai ya dauka amarya ya zama tilasa ya waye miki barka amarya Fatima amarya kin yi duka dauka amarya kin dau Adnan Fatima ke kuma sai ki zama mai biyayya biki bidiri an daura auren sunna hayya kai Adnan Muhammad Barau ya aure Fatima lawal amarya shakurminki auren sunna ku kai mana yi muku murna amarya ki budure an daura
sunna Adnan Muhammad Barau ya aure Fatima Lawal amarya shakurminki auren sunna ku kai mana yi muku murna amarya Biki bidiri an daura auren sunna Adnan Muhammad Barau ya aure Fatima Lawal amarya shakurminki